Yanzu za ka kalli cikakken bidiyo wanda babbar hukumar nan ta kare haƙƙin ɗan adam wato Human Rights ta buga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kotu a Amerika. Yanzu za ka kalli cikakken bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, amma kafin in ɗora ma bidiyon kar ka manta kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka dangwala mana subscribe. A yau ne dai ƙungiyar nan ta Human Rights ta buga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kotu wadda ke ƙasar Amerika. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya furta cewa abin ya mugun bashi mamaki. Human Rights ta buga shi a kotu. Human Rights ɗin ta ƙara da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi da wani adalci da tausayi, kuma ba shi da imani. Ba abin da yake yi in bar da cin zarafin 'yan ƙasa. Yasa saboda shaida yasa hukumar nan ta Human Rights ta tafawa da kotu wa'annan shaidu. Iya hotunan da ka gani akan bidiyon nan sun ishe ka shaida ka san meye yake faruwa a Najeriya. Gashi nan wa'anda suke kan kujerun kotu duk sun rarrame, bayan sun rame wasu rigunansu duk ma a yage. Kana ganin su dai ka san sun fita daga hayyacinsu. Me yake kawo wannan in ba talauci ba? A hakan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ikirarin cewa a cikin kaso 100 na talakawan Najeriya sun fitar da kaso 70 daga cikin mugun talauci. Yasa babbar hukumar nan ta Human Rights take so shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kare kansa a wannan kotu ta Amerika. To mai sauraro kar ka manta kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe. In ka dangwala mana subscribe hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora masu ma'ana da amfani.